tsaida ka ji zance na domin kai aboki ne masoyi ne. Gani da tambura na ni laifi ya zane in kwana in kai domin soyana Allah shi yake yi ba wani bawa ba. Ina gayu wutan lubiya ga babanku ya danno ni buri na guda ɗaya ne amana ce ku dange ni haka ni ma zana dange ku shi zama na amana sai dan halai yake ganewa. Gani da tambura na ni laifi ya zane in kwana in kai domin soyana Allah shi yake yi ba wani bawa ba. Anan lubiya nan kuke nema Allah za ya kare mai haƙuri shi yake dacewa. Da minitun gartse da jikabin ka shagona sa makiyan ka sarewa domin na gano ba su yawa. Gani da tambura na ni laifi ya zane in kwana in kai domin soyana Allah shi yake yi ba wani bawa ba. Da ni abokina a kaina ne kake kokari domin gayi su gane ni ina godiya. Lamini ka ji sakona lamini kai aboki ne lamini ka ji zance na an buga kaji wake na. Gani da tambura na ni laifi ya zane in kwana in kai domin soyana Allah shi yake yi ba wani bawa ba. An buga kuraye mararraba sabida kai a kanka ne nake tsara baiti. An buga kuraye mararraba ina gaishe ka domin kai amana ce mawaƙin nan na gane kuna suna. Gani da tambura na ni laifi ya zane in kwana in kai domin soyana Allah shi yake yi ba wani bawa ba. Gani da tambura na ni laifi ya zane in kwana in kai domin soyana Allah shi yake yi ba wani bawa ba. Samin kuraye mararraba aboki ne dan kai ma amana ce mawaƙin nan na gane kuna suna. Saminu ga naka baiti nan Musa baje baje ina gaisuwa ta. Gani da tambura na ni laifi ya zane in kwana in kai domin soyana Allah shi yake yi ba wani bawa ba. Abdulkarimun kuraye mararraba ina gaisuwa ta ina jinjina ta. Nasar dan hajiya a garin Kalgo ina gaisuwa ta dan hajiya ka basu rata kullum ina tafata. Gani da tambura na ni laifi ya zane in kwana in kai domin soyana Allah shi yake yi ba wani bawa ba. Jabar gidan bisa gane da baitinka ina yinka Muhammadu jari mararraba kuraye kai waka da shan Allah ina yinka dan haka ga naka baiti nan. Gani da tambura na ni laifi ya zane in kwana in kai domin soyana Allah shi yake yi ba wani bawa ba. Tasu uwillila kwallon ma ina gaisuwa ta ina yinka kamar yadda kake yi na. In je can misirata in kai gaisuwa ta in je can zawiya in gaido masoya. Gani da tambura na ni laifi ya zane in kwana in kai domin soyana Allah shi yake yi ba wani bawa ba. In je Travelers in kai gaisuwa ta ga masoyana. In je garin Sabba in kai gaisuwa ta abokaina amana ce masoyana ina yin ku. Gani da tambura na ni laifi ya zane in kwana in kai domin soyana Allah shi yake yi ba wani bawa ba. Gane da tambura na ni lifi ya zana in kwana in gaido masoyana Allah shi yake yi ba wani bawa ba.